Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, ya ibada, Allah ya anshi ibadarmu. Wannan yana tambayar yanda zai ce na saba da jin muryarki da turanci. Ok, duk wani abu da kake so ka nuna ka saba da shi ana amfani da wannan expression ɗin, ana cewa I am used to. I am used to shi ne na saba da wani abu. Therefore za ka ce I am used to hearing your voice. I am used to hearing your voice. Muna sanar da ku cewa mun sake buɗe WhatsApp class domin koyon Turanci ga ɗaliban level 1, 2 to 3. Level 1 ga wanda ba su iya rubutu da karatu ba kwata-kwata. Level 2 ga wanda sun iya rubutu da karatu amma suna buƙatar basic sentences da kuma grammar. Level 3 su kuma sun iya amma suna buƙatar ƙwarewa. Don haka ga wanda suke buƙata ga number waya nan a profile su yi magana ta WhatsApp banda kira. Sannan kuma ga ɗaliban level 2 akwai course complete wanda an riga an gama shi. Mutum yana da dama ya shiga class, yana kuma da dama ya sai course ɗin gabaki ɗaya. Don haka ga masu buƙata ga number waya nan a profile.